sai na samu farin ciki na. Ga zuciya na shauki ashe so ne jero mutane ya sargan numfashi kamar zuciya ta za ta kone idan ba so da kauna babu amana na gane na yarda sai da yaƙi kuma zan samu muradina. Ashe so ne ya taba ni ba kuzari a jikina dube ni yar kirkita ni soyayya dole a jini na yake gudana. So ne sakanin suwa ne koya saka ka dinga kewa kuma jigo rayuwa ne a zuciya ta fashewa yara su jinin jikina da hanta cikin rainin cewa idan babu masoya tabbasa da mace da kauna. Suna kawai ka kira ni da suna kauna zan dinga murna idan na samu farin ciki na a dare bayan rana kawai aka shirya gorina raina maganin baki ciki na. Sojin airai ne da shi ƙarfin bugunsa a zuciya san ba mai kure shi inda ba da samu wata rana tabbas akwai rashi na sallama ga rabbi.